Amerika ta amince za ta sayarwa Najeriya jiragen yaƙi domin tabbatar da tsaro a ƙasar Najeriya. Kuka cewa ƙasar Amerika ta amince da cinikayyar jirage da aka yi tsakaninta da ƙasar Najeriya, wanda hakan an yi shi ne domin tabbatar da tsaro a ƙasar Najeriya. Majiyar Hausa Legit ta ruwaito cewa an yi hakan ne domin dakile matsalar kidnapping da kuma harkokin garkuwa da mutane da yake damun al'ummar arewacin Najeriya, wanda hakan ana tunanin zai zama hanya ne mafi sauƙi domin dakile wannan matsalar. Allah ya sa haka, amin. A kamar da kake gani, wannan shine hotunan jirage da aka yi ciniki nasu a yanzu haka suna nan kan hanya insha Allahu a cikin wannan sati mai zuwa. Kuna kallo da sauraron wannan shirye-shirye ne daga kan wannan channel namu mai suna Kashiri News Today TV. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan ne zai bamu damar sanar da ku da zarar mun dora sababbin bidiyo. Mun gode, sannan ku danna mana alamar like, ku sharing wajen uwa domin kowa ya amfana. Mun gode sai kun ji mu.